Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku yan uwa musulmai, yau mun zo muku da wata nasiha ce saboda kowa ya samu ya karu. Da farko, kada ku ringa yin fitsari a gurin da kuke wanka, saboda hakan yana gadar da yawan mantuwa. Kada ku kwanta bacci da zaran kun ci abinci, domin hakan yana gadar da mutuwar zuciya. Kada ka yawaita kallon al'auranka ko na waninka, domin hakan yana sa dakikanci da nauyin kwakwalwa wajen fahimtar abubuwa. Kada ku ringa yin bacci bayan sallan asubahi, ku ringa zama sai har rana ta fito, domin yin hakan kuwa yakan kawo tsiya da talauci. Kada ku sha madara bayan kun ci kifi, domin hakan yana gadar da kuturta. Kar ku ci ko ku sha matukar kun tabbatar akwai janaba a jikinku, domin yin hakan makaruhi ne. Kada ku yi hasada ko munafunci, domin hakan yana da rauni kuma yakan kawo cutar hauka, kuma gashi yakan bata kyawawar ayyuka. Kada ku ringa kukan babu ko tallata talaucinku a fili, domin yin hakan yana dawwamar da mutum a cikinsa. Kar ku ringa kwanciya bacci alhalin kuna jin fitsari, domin yin hakan yana kawo mutuwar mazakuta. Duk wanda ya ɗauki hannunsa mai alfarma ya tura wannan, Allah ka nuna masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Sunana Malam Daushe masu ruwan da baibayi dan gidan Sahura mai dan waken nan. Dan kallon shirye-shiryenmu ku biyo mu Tsafta TV. Ku danna subscribe, ku danna kararrawa dan kallon sababbin shirye-shiryenmu. Kuna danna kararrawan nan, duk wani sabon shiri zai faɗo tsindin ku ganshi. Wasiya mai taken kukana. Shin yaushe zan mutu? Kashe ni za a yi? Ina mai aikata alkhairi zan mutu? Ko ina aikata sharri zan mutu? Dan aljanna ne ni ko dan wuta ne ni? Ana karɓa ayyukana ko kuma ba a karɓa ayyukana? Zan mutu ina musulmi ko sai na fita daga musulunci zan mutu? Tambayoyi 10 kenan da nake yi wa kaina, har yanzu na kasa gano amsar su. Ya Allah ka sa mu mutu muna musulmai. Ya Allah ka karbi ibadunmu. Ya Allah ka raba mu da duniya lafiya. Ya Allah ka shigar da mu aljanna don rahamarka. Ya Allah ka yi mana tsari daga fadawa wutar jahannama. Ya Allah ka sa mu mutu muna masu jaddada kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya kai dan uwa mai saurare, ga shawara. Wannan shawara ce da ta shafi dukkanin wani mai hawa social network. Ka daure ka zamo managarci. Ka sani cewa akwai ranar da za su zo, lokacin da kowa zai kalli sunanka, amma ba za ka kasance online ba. Aka sa ka kasance offline. Masoyanka za su yi ta jiranka don ka hira da su, amma fa ka sani ba za ka sake hawa ba. Za su aika maka da sako na email, amma ba za ka maida musu da amsa ba. Za su kasance cikin tsawon jiranka na tsawon awanni, amma ba za ka sake hawa online ba. Matsayinka a net a kullum zai kasance da kalmar offline. A wannan rana ka tafi babu kai. Baka da halin yin chat, like ko kuma comment. Baka da halin ba da haƙuri ga wanda ka ɓata wa rai. A wannan rana ba za ka kasance tare da mu ba. Ka sani za ka kasance cikin kabari, rami mai duhu, duk kai kaɗai. Wataƙila za ka kasance mai dana sanin aikata munanan ayyukanka. Wataƙila kuma kyawawan ayyukanka za su zamo abokan hirarka. Za ka tafi ka bar mu. Ka sani babu abin da zai rage bayanka face dukkan abubuwan da ka rubuta da wanda ka rubuta wa abokanka. Don haka kasance a sanin cewa ba za ka bar komai ba face alkhairin da ka rubuta wa kowa da wanda kai sharing a wall ɗinka. Amma fa banda hoton batsa, hoto masu tallata kansu, saƙo wanda ya saba wa addininka da kalmomin da ba su dace ba. Ka sani akwai wata rana kowa Allah zai masa hisabi akan ayyukan shi. Don haka da za ka hanzarta ka canza zuwa ga mutum nagari. Kana da wannan damar a yanzu haka, tun da kana sauraron wannan bayanin da muke yi. Muna roƙon Allah ya kyautata ƙarshenmu, kuma muna roƙon Allah ya yafe ma dukkanin wanda ya share ɗin wannan jawabi don wasu su ƙaru, domin ya samu lada mu ma mu samu lada. Ku tuna cewa wani zai iya shirwa ta dalilin wannan saƙo, to mu sani ba mu san iya ɗimbin ladan da za mu samu ba mu da ku baki ɗaya. Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana da baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Gudun Duniya TV.